Assalamu alaikum, matakin nasara kashi na 2. A taƙaice dai Hassana da Usaina su ne ke riƙe da iyayen nasu da kuma ƙanansu Khalid. A yini ɗaya ba sa yin aikin da ya wuce Naira 500. Kowacce daga cikinsu komai ƙoƙarin da za su yi. Su ne ma masu ƙoƙarin domin wasu ba sa wuce su yi aikin 300 ko 400. A cikin 500 ɗin nan za su ci abincin rana bashi kafin a gama aiki a biya su. Abincin safe kuwa ba su samu sai kamar ranar da Allah ya sa suka yi tuwo da daddare ya yi saura, to da safe sukan samu su ci koda babu ɗumame. Idan suka fita tun safen nan suka kama aiki ba sa tsayawa sai misalin ƙarfe 1 zuwa 2 na rana. A lokacin ne za su samu wani abinci su ci, kamar dambu, alala, ɗan wake da dai dangin abinci garau-garau da masu sayarwa ke kaiwa kamfanin. Bayan sun ci wannan abinci, wasu kan yi sallah, wasu kan babu ruwansu da sallan ma. Bayan nan za su koma su sake kama aiki sai kuma yammaci. Sosai misalin ƙarfe 5 sannan za su dakata. Manajan zai zo da littafin nan da aka ɗauki sunayensu. Za su kafa layi ana kiran sunayen nasu ɗaya bayan ɗaya ana ba su kuɗin aikin da suka yi. Gwargwadon ƙoƙarin mutumin gwargwadon abin da zai samu. Hassana da Usaina kan dage sosai su mai da hankali akan aiki. Domin in dai har sun samu damar yin aikin to ladansu 500 ne. Idan aka haɗa jumla sun kai Naira 1000 daidai. Da zarar sun karɓi wannan kuɗin sai masu abincin nan su ma su taso domin su karɓi haƙƙinsu. Da yake Hassana da Usaina ba wani zagewa suke su ci abinci sosai ba. Bai fi su kashe Naira 150 ba, don haka sukan koma gida da aƙalla Naira 800. Ba su dawo gida ba sai gab da magariba. To da yake sun san yadda suka bar gidan nasu babu wani abin taɓawa. Naira 150 ce kacal a hannun Inna. Da safe Khalid ya sayo musu koko da ƙosai da Naira 70, da rana kuma ya so wa baban nasu kunun tsamiya ya ɗan kurɓa. Saboda haka tun daga kan hanya Hassana da Usaina suka auno garin kwaki suka yo cefanen miya. Isowarsu gida ke da wuya. Usaina ta haɗa wuta ta yi musu teɓa suka ci. Bayan sun gama cin abincin sun yi sallar isha'i jim kaɗan, Hassana ta ce, Usaina mu tashi mu tafi Islamiyya. Kin san yau Laraba, akwai haddar Alƙur'ani kuma da wuri Malam Musa yake shigowa. Usaina ta miƙe ta zura hijabinta suka ɗauki jaka suka fice. Misalin ƙarfe 9:30 suka dawo. Nan da suka ci gaba da hira da Innar tasu har kusan ƙarfe 10 na dare. Innar ta ce ku tashi ku je ku kwanta ku huta domin ku tashi da wuri gobe. Wannan ita ce irin rayuwar da waɗannan 'yan mata suke yi tare da mahaifansu. Mahaifinsu ba mutumin Najeriya ba ne, daga Nijar ya zo, sannan ba wasu 'yan uwa ne da shi sosai ba. Domin ita kanta Innar bai fi sau 2 ba ne ta taɓa zuwa Nijar ɗin. Su Hassana kan ba su taɓa sanin cewa mahaifin nasu mutumin Nijar ba ne ba. Farkon larurar ta same shi akan aikin shi na asibiti. Mu kasance a babi na 3.